Assalamu alaikum la family, na zo muku da babban sako kuwa da jin sauran magana kaɗan gina. Cikin wannan kuɗin waɗanda muke da su gadan-gadan cikin asusu waɗanda mun ka zuba suna miliyar 12 da miliyan 38 da jika 839 da 150 yanzu cikin sunan kuma waɗanda muka jira tunda mutane ne aiki na da muka yi in ka zo ka zuba kuma sai mu ce ma to kudin da tun da ba ka iya zuba sai ka haɗa muna dandan lokacin da za ka maido su tun da dala ba za mu bar kowa ba in dai haka tabbata kuma mun ka bincika mun ka ga kati dala gwamnati to dole ne sai ka zuba muna kudin tun da in ka ce baka da dama abinda ka zuba kuma sai mu ce to ka ɗauki alkawal nan da kwata nawa za ka yi to shine wannan raskwana da mun kai alkawal ɗin da an ka ɗauka miliyar 3 da miliyan 705 da jika 412 da dala 40 da tamma 12 shi a alkawal din da an ɗauka cikin watannin ga su ko a zuba su to in kai raskonan biyun shuna sun kai miliyar 15 da 744 da 52 da tamma 11 kaga abubuwa ne waɗanda dole na sai an yi hankuri 'yan ƙasa su muna hankuri aiki da muna cewa da mun sani abinda a bisa kanmu mun san nauyin da a bisa kanmu mun san mu rantse da Qur'ani ba ma dan adam muka gudu ba a tsakaninmu da Allah tun da rantsuwa mun kai da Qur'ani mai tsarki kuma mun tabbata duk abinda za ka ba mu bai kai abinda a tsakaninmu da Allah ba kenan abinda muka so da ɗan ƙasa ba wai mun rufe ido ne ba ko ba mu na ga aiki muna nan muna aiki kuma mun hidda son a gani a ƙas da mu taimu ta kuwa a cikin tele na ɗaya kenan na biyu kuma abinda 'yan ƙasa ya kamata su tabbata duk dosiye wanda ya zamanto magana ta kai shari'a ba mu da hannun da muka sawa in dai takarda tana bisa buron zuzu to mu ba ya ɗauka wannan dosiye mu ce za mu aiki da shi a'a sai yanzu na muka dibin wanda za mu yi tunda duka dosiyan da aka dibi 'yan ƙasa suka dibi alhamdulillah ciki to dosiyan maye suna gaban kotu to kuma mu doka ta hana mu mu sa hannu bisa wannan dosiyan shi na muka kawo kukanmu mun ka ce in akwai hanyar da za a bi ta dokance dosiyan da ya zamanto an ci mutuncin 'yan ƙasa an yi da arzikin 'yan ƙasa a yi wa da za a bi hanya ta doka wannan dosiya a ɗauko su a kamuna tun da mu. Ce bilan est de 15 milliards 744 millions 252 011 francs qu'on a recouvré jusque-là, dont 12 milliards 038 839 799 qui est engagé par le Trésor et 3 milliards 705 412 212 attendus dans les prochains jours. Le chef de l'État vraiment nous a félicité, nous a encouragé et qu'on a tout son soutien pour aboutir à la mission. Et on a pris l'engagement devant le chef de l'État que nous allons tout faire. L'engagement total et nous sera épargné. Tout celui qui a touché un franc du Niger va le rembourser, Inch'Allah. Kun ji ko daman baban mu Tani Abdurrahman Tani cewa ya duk wanda ya ci kuɗin mu na Niger sai ya biya su an ware kwambobi na rantse baban mu Tani Allah ya daga ku sama kun ji wanda an kai la family Goldef sun zo sun kana su abun ga sun ce to 3 mois d'activité inna an samu wajen 15 miliyar wani abu franc CFA yanzu abunda a cikin hannu 12 miliyar 38 000 francs CFA sauran 3 miliyar 700 000 da ake jira su kuma alsiya en cuwa-cuwa en kormoto en minaiti su ma sai an tabo su parce su an ce an tai amma takaddun da a wajen su sai an same su gina sun zo sun gyara su sun walwale sun daudatan sun yadda su baba mutane amma kuma wai ashe takaddun da a can kusu sun yi sipirimen done insu kun ji ko done in fishe in sun caye su kina akwai bakin makorono menahiki dan gulma dan hasada to sai mun ci gaba kai baban mutane aikin ku yana kyau ko dan da anti civil ba son yayi bere amma dole na ai muku baban mutane kuna kokari ku da alamin zen da sauran nan naku na bayan muna gaida su da bamu sani ba mun yi ganin mutane buyi dai amma lamin zen da ku baba tani dubu
Allah ya daga Niger sama, Allah ya daga kowane peyi da ake bukatar cuta ma, Allah ya daga su sama. Muna godiya. La famille aran ma'aikante aran ma da mun baba tani sala ani ha noro kulki ngwa Niger France ba an wano agibana isintin songol defka 3 mois d'activité qui dit ay kangara 15 milliards francs CFA ay funo gutun sonday idu 12 milliards 38 millions francs CFA 3 milliards 700 000 francs CFA igogi botu gina imanto kwara son alsia ingay momina fikeding ine kina ine papier dim ine papier ba tous quoi donner ine tous quoi mais igbaji ki mot kulki gite papier di igi ki gizibzibo di ngolwala la kite gita antite ima tous imini hey la famille Niger gitun wadan say wadan say Allahu akbar ku tashi mutai mu yi sallah ba a komi ba a sallah a roƙam Allah ba a komi in ba a roƙan sallah sai an kai goshin nan kasa kalimu to da ganda ku kere mu ko tunir mu ko jingar he na mance ma je vous love je vous t'aime je vous